Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka fahimci kowane yare a duniya. Ma'ana kai magana da kowane yare a faɗin duniya, a inda ka tafi a duniya za ka iya fahimta ku tattauna da jama'an da suke wannan wuri cikin sauƙi. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a duka social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan kana da wani ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allah za mu baka ansa. Abin da nake so in nuna muku shine, ko in gaya muku shine, za ka yi amfani da kowane yare ka yi mu'amala da mutane a duniya da kowane yare ta cikin wayarka ta Android. Ba ma a waya ba, ko a kwamfuta za ka yi amfani da wannan idan har ka kasance mai mu'amala ne da kwamfuta. Amma da yake harka ce ta waya a yanzu, tafi da gidanka, to za ka yi amfani da wayanka ne domin ka ci gajiyar wannan abu. Saboda haka in har Allah ya sa ka gani ka iya, to kai kokari ka koya ma dan uwanka, ka nuna masa shi ma domin ya amfana. Abin da nake so in gaya muku cewa, kun san cewa yanzu harkokin zamani an ci gaba. Akwai kasuwanci kala-kala da ake yi ba tare da sai ka je wurin ba. A duniyar gizo kawai za ka shiga yanar gizo ka nemi abin da kake so ka siya hankali kwanci, a turo ma ka tura kuɗi, kasuwanci ya kullu. To sannan kuma mutanen nan zai iya kasancewa kai dai kana nan Najeriya, ko kana Ghana, ko kana wani garin na daban. To abin da za ka yi, to ta yaya za a kai communicating da wanda yake China, ko kuma yana India, ko kuma Balarabe, wanda cewa duka ba sa jin yarenka. To shi ya sanya kamfanin Google suka bullo da wani hanya don su magance wannan matsalar, a sauƙaƙa mana mu'amala na yau da kullum cikin sauƙi. To abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka misali kamar haka, yawwa, abinda za ka yi na gaba, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka misali, daga nan sama wajen searching, inda aka rubuta searching, sai ka zo ka rubuta Google. Google Translate misali, za ka rubuta Google Translate. Idan ya kawo ka wannan, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka misali, ka shiga cikin Play Store kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store, daga nan sama wajen da aka rubuta searching, sai ka zo ka rubuta Google misali, Google Translate. Google Translate idan ka rubuta, zai kawo maka wannan fuskar. Ga application ɗin nan, an gani sama da mutum miliyan 7 suka review ɗin shi, sannan bai da nauyi yadda ya kamata. Daga mutum ɗan shekara 3 zai iya amfani da wannan application ɗin. Mutum sama da miliyan 500 ga su nan suke amfani da wannan application a faɗin duniya. Saboda haka abinda za ka yi na gaba, sai ka danna install misali, ka danna installing, ka jira shi. Misali ga shi nan yanzu yana ƙoƙarin yin installing. Mun gani ba nauyi gare shi ba gaba ɗaya. Abinda za ka yi na gaba, sai ka ɗan jira shi ya gama installing. To kada ka manta dai ku danna mana like, ku mana share da Allah a social media domin bidiyon ya yaɗu da yawa, mutane da yawa su amfana. Kuma ku daure ku kalle shi har ƙarshe domin ku fahimci abin da nake nufi. Saboda rashin ganin shi har ƙarshe, ba za ku fahimci me nake nufi ba, har ku gane abin da nake so in nuna muku. Gashi nan yanzu yana installing, ya gama downloading, yana installing. Ku daure dai ku danna mana alamar subscribe domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. To kun gani bayan ya gama installing, abinda za ka yi na gaba, ga wani wurin da aka danna open, sai ka danna open a kansa. Idan ka danna open a kansa misali, gashi nan fuskar farko zai kawo maka shine wannan. Zai kawo maka wannan fuska. Idan ya kawo maka wannan fuskar,
To yanzu ku lura ku gane abin da nake so in nuna muku shine kun ga nan ku lura da nan gurin shine yaren da kake ji, ya zama kan wannan shine yaren da kake ji, nan kuma yaren da kake so a fassara maka. To mu da yake muna amfani da harshen Hausa ne, abin da zamu yi na gaba shine sai mu ka danna akan shi misali kamar haka, sai bari mu zo mu zaɓi Hausa dan ku fahimci abin da nake nufi. Yanzu yana kan English ne, abin da zaka yi sai ka zaɓi Hausa. Misali idan ka zaɓi ka ga na koma da shi Hausa, to nan gefen kuma gashi Spanish, to zai fassara mana shi ya koma kan yaren Spanish kenan. To abin da zaka yi nan gurin kaga misali da Hausa, in zaka rubuta misali yaya kake, kun gani sai ka danna search. To ku lura ku gani kun ga abin da yaya kake, daga nan ƙasa nan gashi nan kuma ya rubuta ya fassara maka shi da Spanish. To idan baka jin yaren Spanish to ka gani taka zaka rubuta, in ya rubuto maka sai ka kwafa ka zo ka sa a nan gurin sai ya fassara maka shi. In baka iya karanta kuma in ka danna shi ga alamar speaker nan daga sama nan, kun gani to kun ji ko, kun ji yanzu ya faɗi ma'anar. To idan wannan ya kake kuma kana so ka canja shi ka gane ma'anar shi da Larabci misali, kan ga nan gurin sai ka danna nan sai ka zo ka shiga Arabic misali, kun gani to kun gani Arabic kenan, kaifa anta, kun gani nan gashi nan ku abun burgewa nan sun rubuta shi da ainihin bakin Larabci nan kuma bakin Hausa. To ka gani kaifa anta, ka gani misali bari ka ji kaifa ant, to shine ya kake misali kenan. To duk abin da ka rubuta dai haka zai maka ya canza maka, ku gane abin da nake nufi, zai canja maka yaren ya koma duk yanda kake so. Idan kana so kai amfani da me zan ce Dutch watan German kenan, kaga wannan yaya kake, kun ga yanda gashi nan wannan idan baka iya karantawa gashi nan zai karanta maka, kun ji ko, to haka shine zaka yi wannan. To bari mu canza shi kuma abin ya rika canza mana da Hausa. Misali kana browsing ne ka shiga wani waje kaga wani abu a rubuta shi, to yaya za a yi ka ɗauko wannan abun ka fassara shi ka gane me yake nufi da Hausa. To kun gani yanzu misali wannan Dutch din ne, bari mu mai da shi English saboda mu turanci shine muka fi amfani da shi kuma shi muka fi iya dan ku gane, saboda mafi akasarin mu nan daga Najeriya muke, mun fi amfani da kalmar turanci da Hausa. To yanzu misali nan gurin bari rubuta wannan ka gani hello sai ka danna. To kun ga abin da ya rubuta, kun ga hello din nan, kun ga gashi abin da ya rubuta mana da Hausa yace sannu. Za ku iya zuwa ku canja shi kuma again misali ya koma Arabic, kaga dai gashi nan da turanci ya rubuta maka marhaba, sannu kenan. Za ka iya dannawa ka saurari abin da kun ji ko. To wannan hanyar shine zaka bi ka amfani da shi ka gane kowane irin yare da kake so. Haka zalika nan gurin ga wani guri nan gurin kuma da kyamara take, zaka iya danna kan kyamaran, idan ka danna kyamaran zaka iya daukan hoto misali, ka gani nan gurin zaka iya daukan hoto, ka dauki hoton abu wani karan rubutu da ka gani a boye wanda baka san ma'anar shi ba, zaka dauka sai ya fassara maka shi misali, zai fassara maka shi da harshen da kake so. Nan kuma idan kuma zaka yi scanning ne, ga wurin scanning nan gurin shi kuma zaka zo kai scanning duk wani abu daban, saboda haka ba abin da zamu yi scanning yanzu. Nan gurin kuma zaka zo ka dauko ne daga cikin kan wayarka inda ka san ka aje wani abu a drive ɗinka da sauransu, bayan ka dauki hoto sai ya fassara maka shi da yaren da kake so. Saboda haka wannan hanya tana da matukar muhimmanci. Kun ga bangaren hoton ma ku lura daga sama nan gashi nan ga yaren, ga English nan ga wannan, duk yanda zaka saita dai kun gan shi yanda wancan tsarin yake. To wannan hanyar zaka bi kai magana da kowane yare da kake so a duniya. Misali idan kana browsing ne ma kana duba wani abu, to ɗaliban ilimi ma musamman in ya kasance kuna karanta littattafai kun kasa gane yaya za ku yi, to saboda haka rashin ganewa za ku ɗauko wannan kalma da ba ku sani ba ku kawo ta nan ku sa ta fassara muku fahimci. Yana aiki kamar dictionary, saboda dictionary kowa ya san amfani dictionary yana da matukar amfani. Nan gurin ga wani alama nan wajen editing ne, yanda zaka iya rubuta ka gyara wasu, kowa ya san abin da ake nufi da editing misali. Sannan nan gurin kuma wajen murya ne, idan ba za ka iya rubutawa ba, baka iya rubutu ba, ga speaker nan daga nan gurin, idan ka danna wannan speaker, in ka danna wannan speaker misali zaka faɗi abin da kake so sai ya fassara maka shi da yaren da kake ra'ayi. Kun ga wannan hanya ce da zaka yi amfani da duk wani yare a duniya
ba tare da ka samu matsala ba. Ka shiga kai kasuwanci, kai duk abin da kake so a wannan. Sannan kuma ta wannan gefen akwai saite-saite da na kamata. Nan gurin misali akwai offline translate. Misali idan kana ra'ayi, idan kana ra'ayin kai translating ba sai baka online, to mu dai babu Hausa a ciki, amma kun gani ka shiga ciki to kun ga duk ga sauran yarurruka na duniya wanda zaka yi ɗauko su rika fassara maka. Amma matsalar sai dai babu Hausa, ba yaran Hausa. Muna fata dai nan gaba kaɗan za a sa yaran Hausa. Duk wanda ka ɗauka misali za ka yi downloading ɗin shi ne kawai a cikin kan wayarka. Idan ka yi downloading ɗin shi kawai, to ko da baka online za ka shiga ciki abin ya fassara maka duk abin da kake so, ka fahimci magana duk da kake so, ka hira da wanda kake so a faɗin duniya gaba ɗaya. To ina ganin wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Ku daure ku amfani da shi. Wanda duk ya amfani da shi to ya ƙoƙari ya nuna ma wani domin shi ma ya amfana. Saboda abin yana da matuƙar amfani wanda cewa zai amfani kowa da kowa. Mu daure mu yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kowa da kowa ya amfani wannan application ɗin. Hanya ce, dama ce ta zo mana wanda kuma ya kamata a ce mun yi amfani da wannan daman. Mun yi amfani da wannan daman saboda mu amfani juna gaba ɗaya. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Sannan idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Idan kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ga alamar subscribe na a ƙasa ja, ka danna alamar subscribe ɗin nan, sai ka danna alamar ƙararrawa. Idan ya fito maka da all sai ka zaɓi all.